ina bayani kan yaƙin Naharawan inda Ali ya kashe Khawarij, waɗannan takadaran mutane waɗanda suka fito suna kafirtar da mutane har ma suka tsabbace kansu suka koma wani guri daban suka zauna. Suna nan zaune wannan gurin suka koma suna fashi da makami, suka koma cikin gonakin mutane suna bin mutane suna karkashewa, kuma suna ganin cewa suna wannan aikin ne da sunan Allah da kuma sunan addini. Waɗannan mutanen su ne Yahudawa ke amfani da su lokaci bayan lokaci wajen faɗa da addinin Allah, su shafa ma addinin musulunci baƙin fenti, su shafa ma addinin musulunci baƙin suna, ya ƙaurin suna a ko'ina duniya. Akwai wani bayahudi da ake kira George Bernard Shaw wanda yake faɗa musu yau sama ga shekara 100, ya ce kamar yadda ƙasashen yammacin turai na zamanin shi suka fara fahimtar musulunci suna shiga addinin musulunci, ya ce the Europe of tomorrow will all be Islam. Ya ce ƙasashen yammacin turai nan gobe za su koma musulunci gaba ɗaya. Don haka sai an ɗaukan ma musulunci mataki mai tsauri. To yana daga cikin matakai a tayar da irin waɗannan mutanen su tashi ko'ina a cikin duniya su ce jihadi suke yi, su riƙa kisan musulmi, suna kafurtar da musulmi, suna suicide bombing, suna kashin ƙauyuka, suna ƙona garuruwa, suna tayar da hankulkula. Sa'ana a yi amfani da western media a yi ta yada ma duniya cewa ga musulmi nan ta'addanci suke aikatawa, ga musulmi nan ta'addanci suke aikatawa. A yi ta yada ma duniya ana zarge addinin musulunci, ana zage addinin musulunci. Wannan zai ɗebe kwarjinin musulunci cikin zukatan mutane ta yadda ƙasashen turai za su daina sha'awa da kuma kwaɗayin shiga musulunci. To ana amfani da su tare da cewa abin yana cutar da musulunci kwarai, amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ƙi. Still suka sake lissafawa suka ce Europe is more open to Islam than ever. Yanzu ma ƙasashen na turai sun fi karɓar musulunci, sun fi buɗewa zuwa ga shigowar musulunci bisa ga kowane lokaci. Shi yasa ƙasa Faransa ta shiga sa dokoki waɗannan dokokin za su ci gaba da taushe musulmi da musulunci, kuma take kira da ƙasashe a sa irin waɗannan dokokin. Akwai ƙasashen duniya waɗanda tuni an hana sallah, akwai ƙasa ma wadda a cikin Afirka take amma hana addinin musulunci cikinta gaba ɗaya. Sa'annan duk inda ka lalabe wani wanda ba musulmi ba da ka mai magana sai ka ji ya ce maka ai musulmi yan ta'adda ne, musulmi kaza kaza kaza. Akwai waɗanda ni kan tattauna da su in ce musu to ina labarin Adolf Hitler Kirista ne. To ai Adolf Hitler ya yaƙi ne domin harka ta soja da harka ta ƙasa ce da tsinci. a Adolf Hitler da kai ne ce yana yaƙi ne in the name of Lord, kuma yana yaƙi ne domin ya tabbatar da Christianity, yana yaƙi ne against the enemies of Christianity. Ya yi ta making speeches yana faɗi haka. Sannan ya kashe, idan aka yi in total ya kashe kusan mutum miliyan 28, wanda turar da khawarij 'yan ta'addan musulmi masu amfani da sunan musulunci suka bullo suna kisan mutane, suna suicide bombing, har yau ba su kashe mutum miliyan 3 ba a duniya, amma shi kaɗai ya kashe mutum miliyan 29, wasu su ce 27 shi kaɗai. Banda akwai ƙungiyoyin Kirista waɗanda annan suna kashe mutane. Ƙasar Amerika ta shigo cikin Vietnam
sun kashe mutane ba iyaka. Ƙasar Amerika ta shiga cikin Iraki sun kashe mutane ba iyaka. Ƙasar Amerika ta shigo cikin Libya sun kashe mutane ba iyaka. Ƙasar Faransa ta shigo cikin Mali sun kashe mutane ba iyaka. Sun shiga cikin ƙasashe ga suna a Najeriya suna kisan mu. Ai su ne ke kashe mu. Makamai ina suka fito? Ka tambayi kanka, su 'yan ta'addan namu nan su suka kera makaman? Idan an kama bindigar ko wani makami da suke amfani da su, a diba made in ina ne, made in rugar woruna ko made in rugar liman. Kun ga babu makami wanda za ka cewa made in gwaranye ko made in sabon birni ko made in isa, ko ba haka ko made in dan sadau, haka ne? Duka babu shi. Su suka yi makaman nan. Ya aka yi makaman suka subulo daga hannunsu har suka shigo hannun 'yan ta'adda? Domin wanda ya ba su makami ai shi ke kashe mu. An fahimta? Wanda duk ya kama zakoka ya kawo muku cikin gari, idan suka cinye mutane, wane ne shin zakokan za a zarga koko shi da ya kawo su? Mai wasa da kura ne ta kucce ta kashe mutane, kuran za a zarga ko shi mai wasa da kuran? Daga su masu wasa da makaman da suka kera su ne ke kashe mu. Sannan idan an kama ɗan ta'adda kuma su ne human right, su ke biya. Idan gwamnati ta yi amfani da makamai manya-manya wajen yaƙi 'yan ta'adda, su ce kuma an yi amfani da makamai waɗanda sun take haddi. Idan ka halbe ɗan ta'adda kuma a kai ka a maka ka kotu a ce ka yi extrajudicial killing. Haka ne, don haka suna ba su kariya ta ko'ina. Dalolin da suke kashi da sauran su ke ba su, don haka su ne ke yamutsa duniyar gabaki ɗaya. Sa'an nan inda yake yiwuwa kuma a yi amfani da musulmin masu amfani da suna addini, 'yan yara ƙanana, su faha'ul ahlam, waɗanda suke masu ƙaramin hankali, masu ƙaramin ilimi, to kuma sai a yi amfani da su. Wannan duka yana cikin littafi na, wanda in Allah ya so iya an sallace ɗin nan littafin zai fito. Yana akan hanya. Matsalan kuɗi ne ta tsaida fitowar littafin, amma dai tunin littafin akwai Kirista biyu da suka karanta littafin, na tabbata haka kuma suka musulunta. Kuma zan gabatar da littafin, zan kaddamar da shi, zan kira su wannan rana za a gansu. Akwai wani babban Kirista a jihar Sokoto, babba ne, yana da hannu ga coci ta kai 5 ko 6 Sokoto. Suna alfahari da shi, amma ƙarƙashin ƙasa ba su san abin da ke faruwa ba. Littafi ya shiga hannun shi, kuma ya ce bai taɓa shawar musulunci ba sai yanzu. Don haka muna nan muna lallashin zuciyar shi, kuma muna haɗa da addu'o'i. Allah ya karkato muna shi ya musulunta, domin musuluncin shi zai zama sanadiyar musuluntar mutane da dama. Ya karanta ya ji irin nagartan musulunci, science inda ke cikin musulunci gashi nan, ya ji asalin science ma duka is from Islam, ya ga abubuwa masu girma na musulunci, ya ga musulunci na gaskiya, ya ga yadda ake shirya ma musulunci zagon ƙasa, duka yana nan rubuci sama ga feji 400. Ya karanta ya gani, ya ci lalle abin nan akwai ban tsoro, lalle musulunci ya fi addinin da yake bisa akai, kuma yana ganin cewa yana bisa gabar karbar addinin musulunci. Su dai waɗannan biyu, gudan yana dawowa, na yi magana da shi, akwai mutum kusan 3 tare da ni ne na 4, sannan gashi yake cewa it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, nan take musulunta. Sa'an nan akwai guda kuma wanda shi ma ya karanta, ya duba, ya gyare-gyare, har ya yi wani rubutu peji 1 game da musulunci, ko ba musulmi ba ne, domin na fi son waɗanda ba musulmi ba su shiga su karanta su gani.
zai jawo su. Kai musulmi idan ka karanta za ka ƙara confidence game da addininka. Shi abin da yake faɗi, don girman Allah kada a wulaƙanta rubutun wannan littafin, a girmamar da rubutun shi. Ya ce don girman Allah a sa kuɗi isassu, wai halan ba musulmi ne, a sa kuɗi isassu a buga littafin. Ya ce halan ba musulmi, na ce wallahi akwai su. Na ce nan Najeriya kurin muna da musulmi waɗanda ba su kasa mutum miliyan 100 ba. Ko nera aka yi za a buga littafi, za a abinda za a tsakura cikin ma kudin da muka tara na nera a buga littafin, abinda za a bari ya lillinka linkin ba linkin na abinda aka ɗiba cikinsu. Fama dai muna nan muna ta ƙoƙari, sai da wannan sai da wancan, sai da wannan sai da wancan, a gani an hada an cimma wannan gure. In Allah ya so zai fito, za ku gani. Akwai bayani hannasu dajjal yana ciki, za ku ga yadda dajjal ke halaka mutane, kuma za ku ga sojojin dajjal na wannan zamanin an tube su tsirara ga su kana kallo, duk abin da suke yi kana gani. To suna nan suna ta amfani da yara masu ƙananan shekaru, a yi amfani da talauci zamani da na addini, a rika cusa musu miyagun aƙidu da miyagun fahimtoci irin na waɗannan mutanen da suka tashi lokacin Sayyidina Usman, suka tadda hankali, suka kashe Sayyidina Usman, suka jawo yaƙe-yaƙe cikin musulmi ko? Aka zubar da jinai ne masu yawa, wanda annabi ya ce za a yi yaƙi tsakanin jama'a biyu ta musulmi, bainahuma maktatalatun azima, tsakaninsu akwai abin kashewa wanda yake mai yawa. An kashe sama ga mutum mai dukawa ya yi ruku'i ya ce Allahu akbar, ya aza goshi ga ƙasa ya yi sujuda ya ce Allahu akbar, tsakanin mahaddaci ƙur'ani da mahaddatan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, masu hadisi 100, 80, 60, 40, 50, 30, 20, 10, an kashe sama ga mutum 20,000, kuma duka saboda waɗannan mutanen. An nakasa dukiyoyi, an wa musulunci ta annuci mai yawa. To ga Ali ya yaƙi su. Dama annabi ya ce wata jama'a 'yar tawaye za ta fita, lokacin da za ta bullo musulmi sun rabu kashi biyu. Ya ce to ɓangare ɗaya na musulmi su za su yaƙi wannan jama'ar, kuma dukkanin ɓangaren da suka yaƙe ta, to a yaƙin nan da aka yi na musulmi biyu su ne suka fi kusa ga gaskiya. Sai gashi Ali shi ne ya yaƙi waɗannan mutanen, don haka Ali ya fi kusa ga gaskiya bisa ga Mu'awiyah ibn Abi Sufyan. Ina fatar an fahimta.